Na buɗe duk sirrina kiɗe nake ta faɗawa ki rufe ga da kiyo buɗewa in kika sana a ran ki zana fage idan kwa ba kya suna wallahi sai na zama ɗan ta kife ya ce muradin raina safa dare rana ƙaunar ki nake cikin zaman duniya gare ni ba lafiya ke ce waraka ina ta yin magiya domin ki nai kwalliya kure a daga yarinya mai tarbiya nike nake bori sa daka ne miki san gaskiya hakan yasa kullum nake haɓaka ban taɓa soyayya ba gashi na kamu da ƙaunar ki sosai wayo ni ban saba ba so yasa na zama abin tausayi shi kuma ba ɗan adam ba ba aljani ba ya yi mini rasai daure ki mini maraba tunda san ki ya yi mini kuzi idan na buɗe cikin ido nake ɗai nake kallo ina zama a kan layi domin ganki kin fulla me san ya taɓa mini ke za mu kwashi ƴan kallo zan iya komai a kan ki in bubbuga mutum kamar kwallo ke na baiwa yarda da soyayyar huda ya maye na faɗa na shaida gurbin zuciyar ki zana maye san ki baya tsada ololuwa san ki ni na haye fulani ke riƙe sanda so ya hana ni zauna na kasa tsaye san ki kaɗai na riƙe babu buƙatar daɗi ba na haɗa ma gaishe kiran ki ya daɗe faɗi komai kike so an gama sarauniya ya kike kira ni fadar ki zana yau harama kogin ki na tsindima na wuce gulbi na shige fadama batun ki ban daina ba shi na fi ko a cikin abokai kamar ki ban samu ba akan ki na haura wasu matakai ba zan ci amfana ba san kula da ke diyar sarakai ba gudu ba ja da baya ko za a sara ne da tafubai sirri na na buɗe da yadda nake ji akan ki dashi akan ki na kulle ke ce ta fari ke ce ta ƙarshe an ce na ruɗe domin a kan ki nake a dashi sanda nake miki babu wacce za na yi wa irin shi da ni da ke a gan mu tare masoyiya ƙaunar ki ta ratsa ɓargo da jijiya a bani ke san ba da dukkanin dukiya ke kaɗai ce cikin gidana babu kishiya.